Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Ìṣọ́kà. Ìṣọ́kì. Kai maye. Kamar za su giƙa masallaci. Kai, mu muna can ƙauye yayin ya zai wannan tafaɗe ɗan gida. Kaga wani kamshi dai ba madubi ba kuma shi ba za su giƙa ba. Muna can muna gabzar dawa. Kai, wallahi. Wallahi tallahi. Gama wani can, amma dai wannan ɗin zan ɗaya Kai, me kace a wurin nan ne? Me kace yi? Me kace yi? wasa. Kai lallacin da wannan abin ake wasa, zo ka gani yadda ake wasa. Zo Wasa na buga. Anan? Zauna. Zauna. Yawwa. Nan gurin kenan. Yawwa. Ina ga maka barka ga yadda ake yi. Wani irin wasa ne? Wani wasa ne muke yi. Tun muna yara. Kai maye. Har yanzu kuma na iya wasan nan. Barka ga yadda ake yi. Yi mana. Waran warash. Na gane shi. Jamilin gori ba gori kash. Ya shine. Ni da Jamilin. Ni ne goron. To mu je a buga. Wara. Jamilin goro ba kwash. Na ci. Ni ne naci. Kai ka ci. Ni ne nan naci. To Kai baka iya wasan bane ba. Bari yadda ake yi. Sai ta mun su da kyau. Yawwa. Sura ɗaya. a ƙara wallahi ni na ci. Wara. Kai maye. Da milin goro ba kwash. Yanzu ma ni na cinye. Kai din ne dai. Ni na cinye. Na zo ƙauye da ba za a ke. Zo. A je musu da kyau haka. Kai. Sura ɗaya. A koma. Wara. Kai maye. Da milin goro ba kwash. Na ci. Ya kake yi. Yanzu ba ka ci? Ni na cinye. To ƙara. Ya kace mu gwada ne wai zai. Abu da. Hikimar mutanen ƙauye ne kawai. Kai maye. Sura ɗaya. Ha! Ku danna mana like sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shirye mu